To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aminu wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ku yan uwana maza da mata. Sunana Sagir Abdullahi, amma in kiyata S Abdul Bike. Ni dai mawaki ne, mawakin soyayya, ko in ce dai duka dai soyayya, bege, na aure, na baide duka dai yana yi. To, gaskiya ni dai na kasance ni ba Bahaushe ba, amma na yi zama a garin Hausawa. Haka ne, ni ba gwari ne, amma na yi zama a garin Hausawa don a can kafe ni. To gaskiya waka zan iya cewa ta biyo daga dangina, don asalin ma babana mawaki ne, amma ba ya fito yana yi ba, amma ni ina sha'awar yin waka. Ko da yake cewa ni dai to ban san dai, amma dai abin da zan ce muku shine masoya na maza da mata, ina roƙonku don Allah dan Annabi, ina buƙatar ku yi mini addu'a, domin addu'a ku shine a gaba. Gaskiya ne. Domin gaskiya ina sha'awar yin waka ne. Gaskiya ne. Tun ina rerawa a baki, ina rerawa, yau gashi har ta kawo yau na zo shagon Oga MK ina yi. Gaskiya ne. Yauwa, din yanzu ma waka na yanzu ya kai guda 7 ko in ce ma 8 ne. Gaskiya kai da yan uwana dai su ma dukan su dai kowa da nashi bayani, amma ni na wuce amma dan Allah yan uwana ina roƙon ku sai mu addu'a Allah sa PM Inuwa ko PM Sharif ma. Amin. Kai ma kai bayani. To assalamu alaikum jama'a, sunana Muktar. Sannan kuma ana kirana da MK. Za ku iya cewa Muktar MK. So kamar yadda abokina ya yi bayani akan batun waka da sauransu, ni ma haka take. Saboda tun ina dan karami na ji ina sha'awar waka, sannan da sha'awar yin fim. To a yanzu ya kai ga muna yin comedy, muna dan yin wasu yan fina-finai, dan akwai wani fim da muka yi na Malam Makafo. Gaskiya ne. Mun yi episode 1, don Allah da akwai episode 2, episode 3. Muna da YouTube channel mai suna MTR TV, sannan kuma akwai MKT TV Soja A. Saboda in kana da bukatan ka ga wasu 'yan wasanninmu da sauransu, za ka iya zuwa YouTube channel ɗinmu, duk za ka same su. Akwai waƙoƙi da muka yi da dama, don yanzu za ta gace ina da waƙa ya kai kusan 50. Don ba yanzu na fara waƙa ba, tun ina ɗan ƙarami na nake ɗan rerawa, ina ɗan buga gwangwani, ina ɗan bi, yanzu har ya kai ga ina shiga studio. To yanzu ma ƙarshe har na haɗa studio na kaina. To don saboda haka jama'a, duk mai neman bukatan ya gamu ko kuma ya ji mu ko kuma ya ɗan neme mu domin mu mai waƙa, za ku iya tuntuɓan wannan lamban mai kamar haka 070356538 ƙarshe 24. To da izinin Allah, in za ku kira mu, in Allah da za ku same mu, kuma duk abin da mutum yake bukata game da ɓangaren waƙan soyayya, waƙar aure, baide, bege da makamancin sauran dukkan muna yi. Kuma da izinin Allahu Rabbi, kamar yadda kuka gani na ce muku suna na Muktar MK. Wannan abokina ne, wannan sunan shi Abdul PK, wannan kuma H almajirin mawaka, ma'ana Harisu mai waka daga garin Nijar. Da saboda haka za ku ji kaɗan daga cikin labaransa, kaɗan daga ciki. Assalamu alaikum jama'a, ni dai ustaz ne ta wani bangare, amma fa sai na samu nama nake ustazanci. In ban samu nama ba, ko murya na ba za ku ji ba. To da farko dai salamu alaikum. Abokan aiki na, ya gari ya aiki. Lafiya kalau. Ya sallah. To lafiya lau. Ya azumi kuma. Kai na faci nama da sallar na fa. Amma cinye kaza na ci guda ɗaya. To yanzu dai zai abin wannan. To shikenan. Da farko dai masoya na maza da mata, salamu alaikum. Aminu wa alaikum salam. Da farko suna na Harisu. Na kasance ko mai waƙan Hausa a ɓangaren soyayya, aure, ta'aziyya, tallar kamfani, tallar dai wacce ba a rasa ba. Sannan kuma na kasance mai alfahari da masoya maza da mata inda na je, ba na son hayaniya. Sannan kuma dan Allah masoya, ina mai neman afarku, idan mun yi magana a inda ya dace, ku yi mana taɓi. Har ma inda bai dace ba, ko da yake mun san ba mu yin abin da bai dace ba, akan tsari muke. Gaskiya ne. Sannan kuma sana'ar waka na daɗe ina yi tun ina yaro. Da idan zan rubuta sai na je na hau bishiya. To yanzu Allah ya kawo mu wani matsayi, ba sai na hau bishiya ba,
a ɗaki na ma zan tsaya in rubuta abuta in zo studio Muktar MK Soje nan zan zo in rera a buga min tambari in sa mai aishi ta zan faɗa min murya. Haka yake maganarka. Yanzu har ya kai cewar ana ɗauka na bani wannan ƙasar bana wannan ƙasai, to yau gashi Allah ya kawo ni garinmu nan ma a Soje. Na zo in gaida masoya maza da mata, don haka ina neman afuwarku ga wanda na saɓawa masoya na maza da mata. To kafin dai ko da lokaci an san ba jiran me yake ba, lokaci yakan tafiya, gaskiya ne. To da sai in ce zan ja labarin ya nisa, to amma ba sai na ja labarin ya nisa ba. Masoya afuwarku nake nema. A yanzu a takaice waƙoƙina za su iya kai waƙa 120. A cikinsu na fitar da bakan damiya kuma na fitar da wacce ba bakan damiya ba. A yanzu ma kan aiki nake nan, kuma na zo nan ma in yi wani aiki. Don haka masoyana ba sai na ja ku da nisa ba, afuwarku nake nema. Sannan kuma a garinmu na idan kana nema na ka zo Soja A. In kun baka same ni Soja A ba, ka je Gurara ko ka same ni Dutsen Kuren Gwari. Amma dai inda na fa zama shine Studio Muktar MK Soje A, shine ogana a nan garin. Amma in na je wani gari kowa ma taɓa mun yake, ba sai na karkare sauran bayani ba. Don haka alhamdulillah maza da mata ina muku hafi sallah. Oh, alhamdulillah. Kai ce almajirin mawaka. Lalle ka suburbuɗo muna labaranka tun kana ɗan tatsitsi har ka dawo ɗan fitsitsi, yanzu ka dawo ƙato. Gaskiya ne. Yau kaɗan daga cikin komedin ɗinmu. Kun gani nan in dai game da nama ne ban da mutunci. Kuma a nama ma na fi cin ƙashi. Dan in dai tsoka ne bana bukatar tsoka, amma in dai kashi ne ayya yanda kuka san kura haka nake. To ni kuma ka san dan gargajiya nake. In dai kana so ka burge ni ka kawo min dan wake gauda tubani. Zan yi mushi cin kaca. In ci in sha ruwa in yi zaɓa sannan kuma in ci gaba da rera waka. Amma in aka zo fannin drama bana shan komai sai lemun kwalba. Ya ba da Allah. Ai ƙari haka ke alƙur'ani. To assalamu alaikum jama'a, nan ne muka zo ƙarshen ɗan labaranmu. Yawwa. Sai kuma wata rana. Yawwa.